Da wa kake na rantse da lillahi wa da hu zan canza maka gani. Kai ni ne maka kalar soyayya ne za ka ganni kawai ka ganni na keto ka fara ce mun wai ke wani wallahi sanki nake ni za ka zuba uwa da mutunci ni za ka sa gayu na ce kawai an ce ana so na za a yi lubayya da ni yarfi ne da Allah ka fita yawa ne wani soyayya wani kaza wani na ganki ina sanki ka baje gaji ba ka yi in baka san da wannan halayyar taka ba har in dai baka san wai kai so na kekera bane ba ka gane wallahi ba ka yi aikin ka jikewa zai ta yi a dar in bude ka a santal ka gane ni ba zan maka amma kuma kai naga kana so dan haka ka gane ga layin nan na ƙasa ne sama santsi sama zir duk inda kaga za ka sa ta amma fa ka sani wallahi sai ka fita za ka dawo aiki